Mun ji jawabi kenan daga bakin shi shugaban subcommittee da aka yi don wannan tafsiri Malam Sabiu Aliyu Allah saka alkhairi wani yana gyara yace da godiyar da aka yi bai ji an bato an gode ma Allah ramma Allah saka da alkhairi wai ba an bace suna Allah ramma ba yanzu insha Allah don ci gaba da gabatar da shugabanninmu da suka sami halartar wannan rufe karatu na bana a gurguje tunda babu lokaci zan gabatar da mai jawabi na farko wanda zai ja hankalinmu ko kuma in ce yi ainihin jawabansa shine musamman shugaban kungiya na wannan gari namu Malam Ibrahim Harun zai zo yi jawabinsa a takaice Malam bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين السلام عليكم أيها الأحبة في دين الله تككر قدياتا تبتغ الله ديابو biyayyen salati da tsira sun tabbata ga annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a a madadin wannan kungiya ta jama'atul izalatul bid'a wa iqamati sunna ta sabon gari da kuma nasarawa da sabon gari ina gabatar da bayani na farin ciki da murna bisa abin da yasa aka asasa kungiyar izala dama ita izala an kafa ta domin ta tashi tsaye ta tallata da'awa ta sunna a duniya baki daya birni da kauye daji da gari maza da mata manya da yara daga cikin manyan ayyuka na tallata wannan addini shine wa'azi irin wanda malam yanzu ya gabatar cikin kwana 25 Allah ya karbawa malam aikin da yayi alkhairan da suke cikin wa'azi Allah ya sa su zama karfafawa ga tashi da kuma ci gaban da awa ta sunna kurakuran da aka yi muna fata Allah ya yafi kamar yadda muka sani waccan aya wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wannan aya tana ɗaya daga cikin jigajigai ko kusoshi da aka tabbatar da da'awa ta izalatul bid'a wa iqamatus sunna akan su babu wani mai magana babu wani mai jawabi kaman wanda ya kira zuwa ga Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin yace ina daga cikin musulmi wannan masallaci na Ibrahim Isma'il ko Isma'il Ibrahim wanda yake nan Inwa Road number 1 shine center ko in ce cibiya ta da'awa a karkashin izala daga wayannan shekaru 20 da wani abu zuwa sama muna gode maka ya Allah tun lokacin da aka asasa masallacin nan duk wanda ya kalle ta hanyar bangaren ibada wato akwai ci gaba mai girman gaske muna roƙon Allah duk wanda ya sa dari ko kwabo dan tabbatar da matsayin wannan masallaci da shi wanda ta hanyarsa Allah ya tabbatar da aka samar da wannan masallaci abin nan da yayi a kansa ya Allah yana nan a kwance a kabari alkawarin da kai ya Allah ya sanya yana jinsa a yanzu aikin nan da muke a tsaye da na'ibansa waɗanda suka tsaya da waɗanda suka hada hannu da su a cikin anguwa har masallacin nan ya tabbata ya Allah alkawarin da kai ka tabbatar musu ya Allah na gode wa Allah a wannan jagoranci da muke tafiya cewa ga wasu ayyuka na alkhairi wanda malam da bakinsa ya ce ba a taɓa samun irinsu ba a wannan jagoranci ko tafiyar da muke yi sai dai babban abin shine taqwallah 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 shi azumin gaba ɗayansa akan taqwa ne Allah ya ce mi azumi saboda taqwa la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun masdar kalmar asalinta ayi azumi dan a samu tsoron Allah idan babu taqwallah duk abin ya zama shirmi
jama'a mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah dirasatin ramadaniya da muka samu ya Allah ka sa ta shiga cikin zuciyar mu ya Allah saboda haka ina godewa Allah kuma muna godewa malam wannan tafsiri da aka yi wannan masallaci da sauran wurare da ake ta tafsire na sani alhamdulillah an fadada majalisar malamai kuma cikin yaddar Allah yayi tasiri ya Allah ka karba aikin da aka yi na tafsirin nan da sauran ayyuka a masallatan mu ya Allah waɗanda suka halarci wannan majalisa rahaman nan da kake saukara Allah ka sa ta lullube mu ya Allah abinda muke bukata na mi sallah lafiya cikin kwanciyar hankali Allah ka tabbatar mana malam Allah ya saka ma da alkhairi da lima da malam da ya ja maka baki kurakuranku Allah ya yafe mu kuma da muka saurara Allah ya hada mu cikin ladan baki daya ina yi muku ban kwana Allah kai kowa gidan sa lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah saka ma shugaban kungiya da alkhairi a takeice tun da babu lokaci a gurguje zamu kira shugaban majalisar malamai na karamar hukumar cikum wanda yake zauna a gaban mu nan Sheikh Malam Yusuf domin ya zo gabatar da jawabin shi a takeice malam bismillah amma shan yanci